da ya haya sunana kafin na fara waka banda wani abin sai dan malili duk sati muka je yawo zuwa mali banda wannan aiki sai zuwa itace ka ganni ka zata mahaukaci ne ina da baby sunanta Khadija amma yanzu Sa'adatu na canja mayan sauran tuwo ne kana kallo na zance ne dan daba ne ni amma yanzu na shiryu idan Najeriya ne yanzu na canza ka ce ratoski za a ce ma waye koye mu kaka take yin kosai koko da kosai nake karyawa abun aluwan zan ake mun aski babu kaya nake yawo a cikin gari ba a rasa ni da tayoyin gare ba a rasa bakina da shatin kudu ba a rasa hanci na da tarin majina kana mun tsawa zan fara kuka mugun tsoro ne da ni kamar fara kura amma yanzu ko sai dai a mutu Lil Z-Boy abokina ne Rashman kuma yaro na ne